Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Scientist Abdullahi Ashu. Yau za ni ɗan yi bayani a takaice akan fasaha ta Crispr Cas9 technology. Crispr Cas9 technology an fara gano wannan fasahar ne a jikin wata ƙwayar bacteria wanda muke kira da Escherichia coli, wanda dangi ne na Enterobacteriaceae wanda sun kasance gram-negative bacteria da su ɗumma. A shekarar 1987, wani scientist ɗan ƙasar Japanese mai suna Yoshizuna Ishino, wanda yanzu professor ne shi ne ya fara gano wannan abu a jikin wannan ƙwayar bacteria ɗin wadda ake kira E. coli ko kuma in ce Escherichia coli. Wannan shine cikakken sunanta. Crispr Cas9 technology fasaha ce wadda ake amfani da ita wajen sauya ƙwayar halitta ta ɗan adam, wanda idan ƙwayar halittar ɗan adam ta samu damuwa a iya amfani da wannan fasahar wajen cire wannan ƙwayar halittar da ke damuwa da kuma musanya ta da ƙwayar halittar da ba ta da damuwa domin mutum ya samu waraka daga kan cutar da ke damunsa. A shekara ta 2012, Jennifer Doudna tare da Professor Emanuela Schiffer sun yi ƙoƙari suma akan fasaha ta Crispr Cas9 wanda aka yi amfani da ita wajen juya ƙwayoyin halitta na ɗan adam. Babban amfanin wannan fasahar shine samun magani ga mutanen da ake tsammanin cewa akwai cutar da ba ta da magani, wanda mu kuma mun san cewa babu cutar da ba ta da magani. Kafin ma a saukar da cutar, an saukar da maganinta. Fasahar Crispr Cas9 ta ƙara tabbatar da haka. Fasahar Crispr Cas9 ana amfani da ita wajen magani na kansa, wajen ciwon zuciya wato cardiovascular disease, sannan kuma sickle cell anemia, mutane masu damuwa na amosarin jini, sannan akwai neurodegenerative diseases ɓangaren ƙwaƙwalwa kenan. Complication na Crispr Cas9 bai wuce off target effect ba. Off target effect ba ku gane shi ba har sai na muku bayani yadda Crispr din ita kanta take aiki. Yanda Crispr Cas9 technology ko ce fasahar Crispr Cas9 take aiki shine, misali mu ɗauki mutum kamar mai sikila. To idan an samu mutum mai sikila, scientists za su create wani abu da muke kira wa gRNA wato guide ribonucleic acids, wanda shi yake serving as a map wanda zai guiding wannan molecular scissors ya je cutting wannan defective genes din, wannan ƙwayar halittar mai damuwa. gRNA za a yi creating nashi wanda zai yi daidai da irin wannan ƙwayar halittar mai damuwa din. Idan aka yi creating nasa, to za a yi wa mutum injection alluransa tare da a mix up nashi da wannan Cas9 enzymes din. Idan aka mix up nashi da wannan Cas9 enzymes din, to zai shiga cikin jikin mutum. Amfanin wannan gRNA din shine zai kasance kamar mutum wanda ya san hanya din da zai je ya isar da wannan molecular scissors din ya je datsa wannan defective genes na wannan ƙwayar halittar mai damuwa din. Da zarar gRNA ya gama aikinsa, ya kai wannan molecular scissors wanda muke kira Cas9 enzymes nan, ya je ya kai sa daidai inda wannan defective genes din yake, to shi wannan Cas9 din zai datsa wannan defective genes. Idan ya datse shi, su kuma scientists za su creating DNA wanda yake lafiyayye, sai a replacing nasa da wannan ƙwayar halittar da aka datse. To da zarar an yi wannan abu, to mutum zai kasance insha Allah cikin nasara an samu daidai. Magana akan complication ne ga muku da off target effect. Idan aka samu damuwa wannan guide RNA din wajen coding nasa an samu wani damuwa wanda ya je misleading wannan code Cas9 din, ya je coding wanda DNA wanda lafiyan salau, to shi ma wannan kunga shine kadai damuwan da zan iya ce muku Cas9 wannan Crispr Cas9 technology take da shi. Apart from that, ba zan iya ce muku akwai wata damuwa dai a iyakar bincike na abun da na gani ba akan wannan fasaha ta Crispr Cas9 technology. Ni ne naku har kullum Abdullahi Ashiru.